Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'ummar Nijar barkanmu da wani lokaci, barkanmu da daren talata. Yau muna 14 ga watan 4 2025. Sako ne zuwa ga gwamnatin mai albarka, sako ne zuwa ga CNSP. Yan uwa kuma na partage, aljama'a ta gwata na partage mazal imwasar muhim jiddan. Sakon mu anan shine kamar yadda na ji Malam Hassan, Dr. Malam Hassan Akari, Allah ya mai albarka, Allah ya kare mana shi. Ya yi bayani gami da yanayin dabbobin da ake hitowa daga Niger da su zuwa Algeria. Tabbas wannan magana wannan ta dabbobi abu ne wanda ya tun da jama'a ya kamata a yi magana a kan shi, kuma akwai lokutan da muna magana a kan shi. Me yanzu dai mu mai da hankali a kai yanzu da ake ciki. Abinda nake so mu gane a nan shine waɗanda ke haushi akan cewa don me za a yi maganar dabbobi bala alje tsakanin mu da su akwai kaza, suna ba mu kaza, suna ba mu kaza, ba haka nan bane. Abinda nake so mu gane, jama'a wannan mutane waɗanda ke jigila ta dabbobi 'yan Alje ne gami da 'yan Nijar, dukkan su biyu, bar ma juna izgili. 'Yan Nijar ne tare da 'yan Alje suke wannan business, ba 'yan Alje kaɗai ke yin ta. Kuma duk duniya yau ni abin da na fahimta wallahi babu wanda ya kai ɗan Nijar bakin ciki. Mafi yawancin 'yan kasuwanmu in wani ya koshi, in dai shi zai samu ya cika aljihun shi, to talaka ya hada ya mutu ba ruwan shi. Masalar dabbobi yanzu misali karamin example, sallah ce ke ta yi. Su masu sayan dabbobi waɗanda ke kawo su nan ga Alje, irin tsarin da aka su kasuwa da su da waɗansu daga waɗanda ke zakuwa daga Najeriya. Tsarin da aka su shi ne in za su zowa kasuwa bisashe, in suka tardo bisashe bugun goro suka musu, da babba da karama duk kuɗin su guda. Ma'ana kai talaka ka haɗu ka mutu, kai talaka kai da baka da galihu ka haɗu ka mutu. Yau ai duk wanda ya kawo kayan shi kasuwa ya ga wanda zai sayan su jimla da babba da karama duka kuɗin su guda, na ruwan shi da talaka, shi kasuwa ya kawo ba laihin shi bane. To mu muna kira ga sai NSP bisa wannan bangare na abubuwan da ke hita waje wanda talakawa suke da bukata cikin kasa, sawa'an bisashe ne, sawa'an abinci ne, kowane irin abu ne, muddin dai bai isa talakawa ba, to mu muna goyon baya a dakatar da shi. Wannan matsala ta bisashe sanin kowa ne, duk wanda yake Alje ya san ta shayi talakawan Nijar da suke zama a Alje. Ta yaya an kai ta shayi su? Tsakaninmu da Alje dai an san babu poste, an san babu banki tsakanin Nijar da Alje. Yanzu dama can ma yanda ake tsarin poste, kuma waɗannan masu poste waɗansu daga cikinsu suke da kamishin wannan dabbobin da kuke gani. Shi yasa duk yanda za a yi magana su sai sun sa kalubale ciki. Waɗannan masu kai kaya daga nan ga Alje zuwa Nijar suke sai da saifa can, sai a samu saifa can Nijar da wadata, sai a yi canjin ta nan ga Alje. Da ya kasance ana kawo dabbobi, wallahi yanzu ɗan Nijar lebar wanda ke aiki a wuni bai sai ya yi aikin shi ka biyar ga wuni ba. Ka hito waje ka hayo helix har ka zo inda ka zo, ka tafi ka yi jirna ka karaba shi da wani. Sun ci mu a nan Alje, sun ci mu a Nijar. In ka yi magana sai a ce a kai baka sa abin da kai me shama da kai mutum da duke shi, cewa suke mutum da duke shi yanda yake su za shi dai. Mu kuma mun tabbata Nijar ta mu ce mu duka muna kira ga shugaba. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maka fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Thulatha, yau Mardic, ranar Talata, a 8 ga wata na 11 Zulqa'ada, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 6 ga wata na 5 watan Mayu, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, in ba ku manta ba a kwanakin baya mun yi tunatarwa zuwa ga hukuma
ɓangaren abin da ya shafi fita da dabbobi da ake yi, wanda mu da annan yankin Tawa da mutanenmu da ai yankin Agadez da waɗanda ai yankin Cintabaraden da wanda ai yankin Abalak da wanda ai yankin su Talamsas da sarwansu, muna gani yanda ake hita da dabbobi sosai, ya wuce ƙa'ida, wanda wannan zai sayya wato wata rana talaka ya kasa samun kuɗin sayan abin da zai yi layya ko zai yanka ma ɗanɗansa idan aka yi masa biki, sakamakon hauhawar farashin waɗannan dabbobi, saboda ƙasashe maƙwabta suna shigowa dare da rana, ana cika telemuka ana hita da su, kuma daga can ana loda su cikin wasu jirage ana yi wasu ƙasashen duniya. Muka yi wannan kira, al'umma musulmi da yawa waɗanda suka fahimce mu suka ji daɗin haka, kuma suka ga lalle ya dace hukuma ta ɗauki wannan mataki. Waɗanda ba su fahimce mu ba daga baya sun fahimce mu, waɗanda su ko kansu suke so, da waɗanda su ko sun kasu dama kullum ba su buƙatar Nijar ta yi kyau. Kullum abin da suke so a ce ga wani abu cikin Nijar ya zama matsala. An yo ga hatsi, an komo ga shinkafa, an komo ga man fetur, yanzu sai suka karkata akala wajen dabbobi. Duka dai Allah bai ba su nasara ba, duk yunkurin da sun kai sai Allah ya falkar da al'umma musulmi su tunatar da hukuma sai a daƙile watan manuwata su. Saboda su abinda suke da bukata a wayi gari wata rana a ce dabbobi su yi tsada a cikin Nijar da jika 100 ba za ka iya sayan rago ba ko tumkiya. Kuma duk lokacin da wani abu ya yi zama matsala a cikin ƙasa, ko ya yi tsada, ko ya yi wuya ga talaka, munin abin ana jingina sana ga gwamnati. Za a ce gwamnati wane. Muko da muka kasance masu kishin ƙasar Nijar da kishin talakawa da kishin wannan gwamnati mai albarka, ba za mu taɓa hangen abin da zai zamo wa matsala a cikin wannan tahiya da izinin Allah face sai mun nuna ma hukuma. Kun ji yanda wannan bawan Allah ya yi bayani. Kuma in kuka yi tariyar baya, gwamnatinmu mai albarka ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa General Darme President de la République du Niger Abdurrahman Chani, an tsaye da hukuncin bana ba za a fitar da abinci ba. Kaga wannan hukunci da aka yayi kyau. Har yanzu muna na abincin mutum na kaka, tun kuɗin shiga kaka shina na wadda shike bai koma ko ina ba. Wannan kaga duk lokacin da aka hana wani abu ya yi tururruga hita ƙasar waje wanda 'yan ƙasa suke amfani da shi, yana sai yawo wannan abu ya yalwata a cikin ƙasa kuma ya yi sauƙi. Saboda yin sauƙinsa amfanin talakkana, domin talakawan a cikin al'umma sun yi yawa. In an kasa mutum 100 za ka iske da ƙyar a samu 5 mawadata, 80 da 15 talakawa na. Shi yasa abu ya yi tsada talaka ke kuka saboda su suka yi yawa. Saboda ka kira da gwamnatinmu mai albarka, wannan mataki a ɗauke shi. Ba wai dabbobin da aka hita da su ƙasashen waje ba idan sallah babba ta yiwo kusa, wanda ga al'ada mun san da haka duk shekara mutanenmu suna kiyo, suna hita da dabbobi ƙasar Cote d'Ivoire ko Kotonu da sarwansu. Ba wannan ake haɗi ba fa. Su wa'annan dabbobi duk ini na Allah, motoci na aka garawa ana cika bayan mota ana hita da su. Wannan shine aibin abin. Ba wai dabbobi wa'anda aka kiyo da a tai a saida a ci riba wata ƙasa ba, suna aka nuhi ba. Su wa'anga dabbobi kulli yomin na zuwa da kajiya ce, wallahi haka na aka zuwa ba a ganin tsadaddan dabba, bugun goro na akai a kwasa a cika mota a tahi. Kaga tun yanzu ga mutane sun fara ganin tsadar dabbobi. Ashe kenan hukuma in bata ɗauki mataki ba, to zai kai inda zai cuta ma talaka. Iya cuta ma talaka yayi ƙara, to kuma sai a jingina abin ga hukuma. Saboda haka kaga su wayannan karnan farauta turawa, karnan farauta 'yan siyasa suka hito suna ta haushi. Dan me za a hana mutun shi sai da abi ne? Nyan
abinda an manuhosu abin nan ya lalace yayi tsada a komo ana ɗoka da kyamarori ana turawa cikin yanar gizo ana cewa gashi nan dai bisa shi su yi tsada Nijar mulki wani na ku dai kun kace dai sai wani to kun dai gani to Allah ba zai ba ku nasara ba da haka hukuma a ɗauki mataki Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar Allah ya taimaki ƙasar Nijar Allah ya zumbugo arzikinsa da rahamarsa da jinƙansa da tausayinsa da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lumana a ƙasarmu ta Nijar. Hukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yiwuwa da fari da rishin ruwan sama da rishin lafiya da rishin zama lafiya. Allah ka nisantar da su daga ƙasarmu ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, General Darme, President de la République di Niger, Allah ka tsare mu da shi. Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa da shi da dukkan waɗanda suke mara masa a cikin wannan jagoranci mai albarka. Allah ka tsare mu gaban mu da bayan mu, Allah ka tsare mu daman mu da hagun mu, Allah ka tsare mu saman mu da ƙasan mu, ka kare mu daga sharrin makiya, ka kare mu daga sharrin mahasada, ka kare mu daga sharrin masu sharri. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum